Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa kashi na uku. Masu kallonmu da masu sauraronmu dai barkanmu da warhaka kuma barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu, kuma barkanmu da saba kasancewa da ku a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Ina da wata zazzafar sanarwa da zan yi muhimmiya wacce ya kamata duk wani masoyi nawa da ya tsaya saurara. Wannan shine jawabin da Adam A. Zango ya yi a jiya karfe 8:30 na dare, wanda ya wallafa a cikin shafin nasa na share zumunta, kuma ya bayyana cewa tabbas yana da wata sanarwa da zai mai muhimmanci wanda ya kamata duk wani masoyin Adam A. Zango da ya tsaya ya saurari wannan rahoto tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa. Malam Aminu Daurawa ya ja kunnen Adam A. Zango bisa yadda wannan abu ya faru da shi, wanda tabbas Malam Aminu Daurawa ya jinjina wannan abu, kamar yadda ya bayyana cewa tabbas Adam A. Zango da ya tsaya saurari wannan jawabi nashi ne shi kadai. Komai Malam Aminu Daurawa ya bayyana a safiyar yau ya kamata a kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji wannan lamari ke wakana. Masu kallon mu da masu sauraron mu dai barkanmu da warhaka kuma barkanmu da jimirin sake kasancewa da kowa cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Da farko dai da in zama kai cikin wannan rahoto a yanzu haka ga muna ga roƙon ka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka da karka manta don kwala mana alamar subscribing da kuma don kwala mana alamar kararrawa sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da duminsu da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribing da karka manta da kayo kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin tabbatar da labaran da muke kawo maka suna fadakar da kai sannan kuwa suna ilmantar da kai. Komai Malam Aminu Daurawa ya bayyana a safiyar yau tabbas maganar Malam Aminu Daurawa tana kan tsari kuma ce tana kan gaskiya, kuma tabbas idan Adam A. Zango idan har ya fahimci wannan jawabi na Malam Aminu Daurawa magana ce muhimmiya kuma magana ce mai mutunci, magana ce mai muhimmanci wacce ya kamata Adam A. Zango ya amfani da maganar da Malam Aminu Daurawa ya faɗa a safiyar yau. Sun komai Malam Aminu Daurawa ya bayyana a safiyar yau, kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya bayyana cewa tabbas a yanzu haka fa Adam A. Zango sai ya tsaya mai da hankalinsa kuma ya san wace irin rayuwa yake cika a yanzu, kamar yadda bayan wannan azzan din da Adam A. Zango ya samu a wannan satin, za ku ga yadda wasu mutanen ɓata gari suke wallafa cewa tabbas Adam A. Zango ya rasa rayuwarsa, kamar wanda wasu kuma suke kashe Adam A. Zango musamman ma a cikin manhajar TikTok, kamar yadda mutane suke bidiyo suke saka alamar kuka kuma suke mai alamar alamun kenan Adam A. Zango ya riga da ya mutu. Sannan ku za ku ga wanda kuma wasu suke nuna cewa tabbas suke nuna ɓacin ransu ga masu yin wannan abu, ga masu ɗaukan bidiyo suke sawa kuma suke nuna cewa tabbas Adam A. Zango ya mutu, kamar yadda suke bayyana cewa tabbas wani abu ma mutum ba mutuwa ya ba, amma wasu daga cikin 'yan social media su ne suke tabbatar da abin har ubangiji ya tabbatar da abin sa. To tabbas Malam Aminu Daurawa ya bayyana cewa tabbas Adam A. Zango ya san irin zaman da yake da mutane, dan ko a yanzu Adam A. Zango ya gane masoyansa na arziki kuma ya gane maƙiyansa wanda ba ƙaunarsa suke ba. To wannan dai shine jawabin da Malam Aminu Daurawa ya a cikin wannan safiyar yau, kuma ya bayyana cewa tabbas Adam A. Zango ya tsaya ya san me yake, dan dole sai ya sha maganin zama da mutane bisa yadda mutane suke nuna tsana da kuma baƙin ciki da kuma duba da yadda suke so su ga Adam A. Zango ya rasu ga baki ɗaya ma sun dina ganinsa a duniya. Kuma kenan Adam A. Zango yana da dabbannin maƙiya a cikin social media. To masu kallon mu da masu mu da anan muka kawo ƙarshen labaran namu, ko dai kar ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV, sannan kai ka manta da dangwal alamar subscribe da kuma dangwal alamar kararrawa domin haka shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da nusu da zarar mun dora. Jawabin Adam A. Zango sai ku cikin labari na gaba domin ku ji Adam A. Zango me yake kokarin bayyana mai muhimmanci kamar yadda ya bayyana a cikin shafin nasa na share zumunta. Sai ku cikin labari na gaba domin ku ji wannan lamari ke wakana. Allah ya samu dace.